sune daidai da me kai niyya me niyya ka ni ka gudurci shine a ba su aljanna qulu qulu tunda a cikin bayi sune qulu qulu wajen daraja suna cikin dausayin aljanna a ranar bijiro da mutane a gaban Allah da ranar sakamako za a kango su za a bijiro su wajen mahaliccin ƙasa da sama Allah ta'ala ya ce kun ga kubutattun bayi yan biyayya kai suna cikin ni'ima suna cikin jin dadi Allah ka bamu suna cikin morewa saurin fitar wannan shine abin da alqur'ani ya tabbatar game da halin mutane masu biyayya ga Allah kubutattu a gidan lahira wanda kuma gidan lahira shine wanzaje shine mai tabbas wannan duniya duk digirgire ce da haka ƴan uwa biyayya ga Allah shine ginshiki na farko daga cikin dalilan ƙarin rayuwa ƙarin tsawon kwana ƙarin ajali indai kana bin Allah kana mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala to yana cikin abin da ke ƙara maka ajali domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaruddu alqada'a illa addu'a ba abin da ke mayar da hukuncin Allah ya riga ya hukunta kaza amma abun ya juya sai addu'a sai ta sa Allah yamhu Allahu ma yasha sai share abin da ya ga dama sannan ba abin da ke kara wa mutum rayuwa illa albir sai bin Allah malmisan tafsirori da dama wasu ce abin da ake nufi da kara rayuwa bin Allah zai sa ka mutu dan shekara 30 amma a lahira kana da lada ta dan shekara 100 ko ba ka ba karkashin biyayyan nan ka zaqulo lailatul qadari shekara nawa kenan 80 ko ba ka ba tun daga nan an yi me yau kana iya biyayya ta sa ka mutu dan shekara 40 amma kana da lada dan shekara 1000 ka ka taddo su annabi nu zamanin su annabi nu an gane neman muminai a cikin addu'ar su da kuma abinda suke kwadayi a wajen ubangijin su daga cikin irin abinda yazo na aikin muminai game da haka akwai abinda alqur'ani ya hakaito na irin fatan da suke yi su cimma masu aikin kirki suke cewa wa tawaffana ma al-abrar Allah ka kashe mu tare da kubutattun bayi akwai bayin Allah da umma ka muta tare da su ka more dan kila a rufe ku tare to da wuya ku tashi wurin banza kuna tashi sai aljanna domin ai menene bi imamihim ne ko kowa za a zo da shi bi imamihim kaga saboda haka ka more da zaran ka tashi tare da su sura al-imran ma'ana ka kashe mu bi ajalin mazidatun mithlu ajali da ajalulluka masu ƙari kamar ƙari irin nasu ƙarin albarka ƙarin daraja ƙarin kaza da kaza sannan Allah ka sanya mu cikin dausayin aljanna muna masu makwabtaka da su zaka yi mamaki idan ka san cewa ita taqwa tsoron Allah wanda ita ce mafi daukakar alamomin kana bin tsarin musulunci kuma da ita ne ake samun darajojin fifiko tsakanin halitta a wajen Allah subhanahu wataala wane yafi wane wane yafi wane domin ku Allah ne ya ce inna akramakum indallahi attaqakum wanda di yafi ku karimci da martaba shine wanda yafi ku tsoron Allah to da ita ake fifiko wane ya dara ka tsoron Allah shi 60 cikin 100 to yanzu shine yafi ka kai kana da 59 cikin 100 to yafi ka shi wanda yafi shi kawai wanda ke da 61 60 da kaza misali sannan kuma da tsoron Allah ne masu yi dan Allah suke ƙara ta goma shi masu yi dan Allah in suna da tsoron Allah sai ya ƙara musu ta goma shi sannan kuma dan neman tabbatar da tsoron Allah ne masu shiga wajen neman fada wajen Allah suke aiki ka ta huikan kuma dan neman samun tsoron Allah ne masu ibada suke samun kiyo a farfajiyar Allah subhanahu wa ta'ala da haka duk wanda babban jin daɗinsa farin cikinsa shine ya zama
ya fi kowa karimci da samun mutunci da mutuntawa a wajen Allah, to lalle di yadda za a yi yayi kokari ya samu tsoron Allah. Ngani ya samu ya rabauta da tsoron Allah, ya zama yana da tsoron Allah, to zai zama ya fi kowa. Allah ka ba mu tsoron Allah. Tsoron Allah shine mabi alkhairun guziri a cikin maganar Allah subhanahu wataala. Lokacin da ya umurci muminai da su nemi guziri, ya faɗi masa guzurin da ya fi kowane shine ya zama kana da tsoron Allah. Allah bai umurce su da yin guziri da kuɗi ba. Karka ce mata shi kai yanzu ka shiga uku, gashi har ka shekara kaza, amma kai har yanzu baka tara miliyan kaza ba. Allah bai yi masa umurnin ku tara daraja da alfarma, bai yi masa umurnin ku tara matsayi da iko ba da nuna isa. A'a, umurnin da ya masa ku tara tsoron Allah, ku tara tsoron Allah. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ku zo ku yi guziri. Guzurin da ya fi kowane shine tsoron Allah. Guzurin tsoron Allah ya fi kowane guziri. Surah Baqara. Ayoyin Alqur'ani suna tanjam da yin magana game da tsoron Allah, sun cika da falalolin tsoron Allah. Tare da haka za mu samu wani bangare, wani part daga cikin bangaren biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin maganar sa da yabansa. Me yace wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wato wata bangare ce ita wanda tana cikin albir, ku nemi taimako 'alal birri wat taqwa, ko ku rika taimako, ku zama masu taimako duk aikin da'a da aikin tsoron Allah. To ka taimaka aikin da ba na da'a da tsoron Allah ba, karka taimaka, shine ismi wal udwan. Surah Al-Maida, kaga takawa ta zo wani part daga cikin abin da ya shafi bin Allah, domin ita ce jigo ma duk bin da zaka yi wa Allah in baka tsoron sa a banza. Ma'ana ba mai samun kaiwa biyayya ga Allah illa taqiyun, sai mai tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. Kuma ba mai samun takawar shi ma kuma sai me, sai mai bin Allah. An gan bais ba sa kenan. Ba a samun bin Allah sai da tsoron Allah, ba a samun tsoron Allah sai ana bin Allah. Shi yasa Allah ya hada su. Zaka gabatar da biyayya Allah akan tsoron Allah a cikin umurni na Allah na wata'awanu, yana sanyawa ta zama mabiyarsa, kuma wani part daga cikinsa, daga cikin tsarinsa. In kana neman wani tsari zaka buka kai ga tsoron Allah, zama mai bin Allah. Kana neman ka zama mai bin Allah, to bi shi da takawa, domin da tsoron Allah ne bin Allah yake tabbata. Ita takawan nan kuma ita ce ka sanya tsakaninka da Allah subhanahu wataala, tsakaninka da azabar Allah, ka sanya kariya, ka yi abin da zai kare ka daga fadawa azabar Allah. Ta yaya za a yi ka sa abin da zai baka kariya tsakaninka da azabar Allah? Shine ka nisanci abin da ya hana, ka kuma bayar da abin da ya umurni. Don haka masu biyayya ga Allah, masu tsoron Allah sun more ranar da za a bijiro kowa zuwa ga Allah, kuma a yi sakayya. Morewar nan da ake ta magana, daga cikin morewar akwai wata itaciya ta musamman da suke da ita a aljanna, suke da ita, wanda babu wani daki daga cikin dakin aljanna face sai akwai reshe ɗaya cikin reshen wannan itacen ya kai can. Karkashin itaciyar kuma akwai wani marmaro na ruwa, wanda ba wanda zai shiga aljanna sai ya yi wanka daga wannan marmaran. Sadda mutum zai yi warka daga wannan idan ruwan, shine mala'iku za su bude wa mutum kofofi kuma su gaishe shi. Allah ta'ala ya ce salamun alaikum qibtum, kai a gaishe ku kun more. Zaka sa a ce mana haka. Suratul Zumar, ai tahurtum, kun tsarkaka. Tunda hakkun yi wanka daga wannan marmaro din. Gaba ta 32. Assalamu alaikum.
fayajtazu al-mu'min wash-shadaid wa yathbutu 'ala ta'ati Allah 'azza wa jalla mahma kanat al-khutub wa 'azmat al-balaya fa huwa yasbiru wa yahtasibu tam'an fi mardat rabbi wa 'amalan fi al-fawz bi thawabi wa maw'id al-sabirin wa lis-sabri haqiqatan wa jawhar amma haqiqatu as-sabr fa hiya at-tathabbut wa 'adam al-jaza' li shiddat al-mihan wa amma jawhar as-sabr fa huwa taqatun kamila daakhil kiyan nafsi al-mu'min قوة احتمال بمعنى أنه يحتمل شيئا وهو له كاره فتجتمع قوة الاحتمال للنفس مع الكراهية للشيء في آن واحد طمعا في الفوز بثواب الله ورضوانه وضعيفا للسافلين وحينما أمر الحق تعالى أحبابه المؤمنين بالتثبت والتصلح عند اشتداد الخطوب وفظاعة الكروب بنزول البلاء أمرهم بالاستعانة بشيئين الصبر والصلاة قال تعالى استعينوا بالصبر والصلاة سورة البقرة وقد يسأل سائل لما قدم الصبر على الصلاة على الرغم من أن الصلاة ركن من أركان الإسلام والصبر فضيلة أي خصلة يتحلى بها المؤمن قلت لك لأن الصلاة نفس لأن الصلاة نفسها تحتاج إلى صبر إن لم يكن فيها صبر فلا صلاة وقد وضع الحق تعالى مقادير لأعمال في قاعدة الوجود الحسنة بعشر أمثالها والسيئة بمثلها قال تعالى من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون إلا الصبر لم تدركه وحدات القياس الثلاث الكيل والوزن والمكن تدرك الصبر فقال الحق سبحانه إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. حسب. قبعة كرشيت تلاتين دبيو. أقولي دعوديا. الله أكبر. سنتنا للتابين ابن القيم. واندان ألوبو تاشد الوان زينا لإنا جنبا يبدناوا. ناتبا كرانتا دشي أما سلاتين مالم يبورا. Ni masallaci da kuka je na fadan muna mun karatu littafin dan bujo la speaker tana kaiwa har gidan Shehi a Kaduna to mun karanta littafin Aidatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin littafi mai dimbin daraja littafi ne dimbin karatu kaga hakuri ne da godiya wadannan bayan Allah hakuri da godiya in Allah ya baka su to kar kai koken ka rasa wani abu ko me ka rasa baka da kuka wanda ya rasa su shike da kuka har da shiga uku hakuri da godiya Allah ka ba mu hakuri da godiya amin shi hakuri wani abun falala ne wanda mumini yake cin ado da shi idan ya ci ado da hakuri sai kaga ya shallake jarabobi da abubuwa na tsanani ya shallake su kamar ba shi ba kaga ya tabbata akan bin Allah mai girma da guwaya saboda yana da hakuri duk irin yadda ya zama musifa tayi musifa kuwa duk irin yadda bala'i ya girma ya zama balbalin bala'i to in ya hadu da mai hakuri wallahi yayi nacin sa ya gama domin mai hakurin yana hakuri yana kuma neman lada hakurin sa dan ko yana neman samun yarda ubangijin sa yana gurin ya samu rabauta da ladar ubangijin sa yana son ya samu irin abinda aka tanadar wa masu hakuri shi hakuri da ka gani fa yana da haƙiƙani ba haka nan kawai zan riya in ce ni ina da hakuri ba alhali na kuwa masifa ba haka nan kawai zan ce ni na yi hakuri ba alhali na rasa yadda zan yi ne ya san ku ba wancan littafin za ku ga aji littafin fa ba fa irin wannan bane fa ya fi shafi 300 fa akwai bugun da ya fi shafi 500 in ba ka yi ba muguri hakikanin hakuri shine samun tabbatuwa gurin alkhairi da rashin kasawa da gajiyawa
a wajen tsananin jarabawa. Duk irin yadda jarabawa ta zo, idan za ta gusar da dutsen funtuwa, to kai za ta bakka tsaye da kafafunka. Jauharin hakuri in kana neman gaggan jikinsa, to wani irin iko ne Allah yake ajiyewa a cikin gangan jikin zuciyar mumini, iko da iyawa. Idan Allah bai aje maka wannan ikon da iyawar ba, to ba haka iyawa. Wane iko? Iko ne na kuwatu ihtimal, karfin jurewa. Ma'ana zai iya jurewa wani abu alhali yana kin wannan abun, ya daure ya jure. Sai abu ya hadu biyu, ga karfin juriya na zuciyarsa tare da yana kin abun. A lokaci daya sai ya hadu da kwadayi da yake da shi na samun rabauta da ladar Allah da yarda Allah da abinda Allah ya tanada wa masu hakuri. Saboda haka abu biyu ne suke hadu, yana kin abun yana sallada, yana kin abun yana. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci masoyansa muminai da su tabbata kuma su fuddo makaman hakuri, si amfani da su yayin tsananin musiba da fan abin nan da fankamar bakin ciki da takaici, idan duk wani bala'i ya saukan masu, sai ya umurce su da cewa abu biyu za su nemi taimako da shi, shi zai sa su ga bayan duk wata musiba, duk wani tsanani da bala'i. In dai ka tasa abu biyu, to wannan tsananin zai gushe zai tafi. Duk wata jarabawa, duk wata musiba, duk wani bakin ciki, duk wata takura, duk wani zulmi da takaici, duk wani shiga halin niyasu, in ka tasa shi da abu biyu, wallahi sai kaga bayan wannan marar dadin abin da ka shiga. Menene na farko? Hakuri. Na biyu sallah. Ashe kafiri shi daga nan bayan bakin ciki a tatau. Saboda me? Saboda bai sallah. Ko kaga ka kafiri da hakuri, to ai yana sallah ne? To ai sai san hadi biyu, sannan su koran maka bala'i, su watsan maka da takaici, su yi kace-kace maka da zullumin duniya, balle kuma na lahira. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Duk abin da ya shige muku gaba, ku nemi taimako a kansa da yin haƙuri da sallah, su za su taimake ku akan wannan abin. Surar Baqara. Kila wani mai tambaya ya tambaya, ya ce to me yasa aka gabatar da haƙuri akan sallah, alhali da aka ce rukunan musulunci biyar ba mu ga was-sabru ba, amma mun ga sallah ita tana cikin rukunan musulunci. Shi ko haƙuri sabaru wani abu ne kawai kayan falala? Wata ɗabi'a ce mumini, mumini ya siffanta da ita ya samu falala. Allah ce to abinda zan baka amsa da shi a nan shi ne, domin ita kanta sallar tana buƙatar haƙuri. Shi yasa aka fara faɗa haƙuri. Ita kanta sallar ba sai an yi haƙuri ba. In ba a yi haƙuri ba, ita ma sallar ba a iya dagewa. Idan babu hakuri a cikin sallah ba sallah. Ko ba haka ba? Mutum nawa garin rashin hakuri yake bata sallar? Ko yake tsayawa yi sallar? Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya gwargwado ga kowane ayyuka a cikin ka'idar samar da ayyukan da yake so a samar da su, sai kwadaitar da mu, ya sanya kuma gwargwadon aikin kirki inda zai kai, inda zai tsaya. Shine alhasanatu bi ashri amsaliha. In dai ka kyautata su daya, to Allah zai kyautata maka su goma. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Duk wanda yazo da kyakkyawa a duniyan nan, to yana da goma kamata. Waman jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Dukkwa wanda yazo da mugun abu daya, to ba a masa komai sai martani akan abu daya. Wahum la yuzlamun, bayin Allah ba a zalunta su a gaban Allah. A gaban Allah ba zalunci, ba zai zalunce su. Surar Al-An'am. Kai jama'a sai fa hakuri shi na daban ne. Wallahi jama'a sai da haƙuri, matasa sai da haƙuri.
shi hakuri shine duk wasu gurgurdo da Allah ya sanya ma'auni da aka sanya shi ya fice nan ya wuce magana goma ma'aunai na ayyuka abun awo na mazibi abun awo na nawi fage da za a yanka a ce daga nan zuwa can duka basu isa su cimma iya auna hakuri ba da haka Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab su fa masu hakuri ladar su cikawa ake cikawa ake me za a cika iya abin da kake so za a cika maka ba a kirgawa cikawa ake in dai ka cancanci ka zama mai hakuri har mutanen ka na ce maka damo sarkin hakuri to kai ladar ka cikawa ake ba a kirgawa in an tsaya kirgawa ai akwai karshe kenan to shi hakuri ba karshe surar zumar hakuri hakuri jama'a kala uku ne karka yadda daya ya baka a cikin ukun nan in ka hada kala ukun shine ka hada hakuri na farko lalle ne ka yi hakuri akan duk bala'in da zai sauko maka bala'i da masifa ta saukan maka jafa'i ya saukan maka to yi hakuri kamar irin yadda muka ga sarkin hakurin annabawa yayi annabi ayuba alaihi salam Allah ne da kansa yace a cikin sura annabawa wa ayuba iznada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin saboda tsabar hakuri bai iya cewa Allah yaye mun cutar kamar yayi gajiyawa kenan sai dai wani uslubi yace ya ubangiji cuta ta same ni kuma kai kafi kowa rahama ya zancan fa kenan Allah cuta ta addabe ni kuma kai duk masu rahama ba wanda ya kai ka ai shikenan Allah ya san saura Allahu kun ga wannan wani irin yekuwa ce yayi ta neman taimakon Allah Allah wanda yake shine tsayayyen sammai da kasai Allah wanda ba gunda ake bauta wa sai shi ya sanar da Allah wanda Allah ya fi kowa sani cewa bala'i fa ya game shi ya saukar ka kansa kun ko ga alqur'ani ya mana recording na irin yadda saurin karbawan neman agaji an gane da ba da gudunmuwa daga Allah da kulawa da yayi da shi saboda hakurin da yayi domin sai da abin ya kai makura Allah ya karba masa ya miko masa hanyar magani yace urkub bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab suratu sad Allah yace saka hakkaka da kika sa ga ruwan wanka nan da sanyi ka sha a sha ai wanka ko ba haka ba duk wani mai maganin a sha ai wanka ya kai wannan Allah ce sa kafarka da ki kasa ga ruwa nan mai sanyi a sha ai wanka muhtasal abun wanka wa sharab abun sha kuma mai sanyi daga nan shikenan maganin kenan ba wani abu kin ka buga kafa kasa kuma dan a nuna maka gaugawa an sawan sai aka ce haza mughtasal daga cewa buga kafarka maimako a ce sayatika mughtasal inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab sura sad Allah ya jinjina mu ayu nabi ayub yace kai annabi ayuba mun same shi mahakurci ka ko san mahakurci mawadaci kai mun ji dadi ba haushe yana da nasu duk karatun da aka kawo sai ka ji akwai idan shan shi a cikin karatun malam Bahaushe kai mun gode ina ga da jajaye ne mu da an dan samu cikin Quraisha Allah ya ce mun tarar da shi mahakurci shi Allah fa yake fadin annabi Dawuda mahakurci ne kuma yace kai madalla da bawon nan annabi Dawud madalla da shi Allah san barka
innahu awwab, kai mutun ne mai maida komai wajen Allah, mutun ne mai komawa zuwa ga Allah. Allah ka samu zama su koma zuwa gare ka. To kaga kenan kana da babban makaranta ta koyan hakuri da musiba a wajen Annabi Ayyub. Na bangaren hakuri, hakuri na fata, sabrun raja, kamar yadda yazo shi ma a hakurin Annabi Yaqub. Allah ya faɗa Annabi Yaqub yake cewa bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Yace ku dai ayana zuciyarku ce ta kitsa muku wani abu, ta riga ta kitsa muku, ta riya muku wani abu, kun zo ku ce min dana kaza kaza kaza, ku zo ku ce min shi ma wannan dan nawa an kama shi yayi sata an rike shi, wancan dan kuma ga abinda kuka yi kuka ce kyarkeci. To fa sabrun jamil, shi da kullun hakuri kyau gare, kullun hakuri baya baci, ko ba haka ba? Mai hakuri mai abun manzan Allah, hakuri baya baci, fa sabrun jamil, shi dai hakuri kullun abu ne mai kyau, ba taba zuwa wani gaba da aka ce kai hakuri dai yau bai da kyau ba, hakuri dai bai yi rana ba, ka taba ji? Hakurin wani dai yayi yawa, ka taba ji? A sai dai in ya zama dolo ne, shi kuma ba hakuri sunan shi ba, sakarcin sa ne. Yace kuma ni na sani Allah gab yake gaba ɗayan su yazo min da su. Duba suratul Yusuf, yana daga cikin yayin itacen da ake ƙyasa game da hakuri, wanda kuma Annabi Yaqub ya ƙyasa, Allah ma ɗaukakin sarki ya maido masa da ƴaƴansa, kuma ya maido masa da ganin sa bayan da bai gani, dan ya ga ƴaƴan da idan sa. Kuma Allah ya ba Annabi Yusuf shugabanci na mulkin Misra. Hakuri kaso na uku, wato wannan yana nuna kullun ka zama mai fata na gari. Jama'a mu daina zama masu mummunan fata. Shi yasa mu ba 'yan jarida ba, mu ba 'yan kaza ba, duk mun zo mun biye wa 'yan jarida waɗanda su a ka'idar labari shine ka kawo labari na tsiya wanda ya saba ma duk zaman lafiyar da ake ciki, to har ƙara maka wani allowance ake. Amma mu mun zo mun zama da WhatsApp ɗinmu da Facebook ɗinmu da waye, duk mun zama 'yan mu'abba. Ka zama mai fata, ka dauka wa Allah alƙawari, aƙalla ka dauki wata duk labarin da yake ba daɗi ba za ka faɗe shi ba a Facebook, ba za ka faɗa ba, ba za ka yi sharing ba, sai wanda yake ne dana ba'dhum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Ka duba ka ga mana, ka duba ka ga ya muka fifita mutane, wasu sun fi wasu, ba haka ake ba? Haka ake duniyar, wasu sun fi wasu, kuma ma kaɗan kenan wani abin sai lahira, can za a ga girman daraja da girman fifiku. Kaga mutum ka rena shi nan, amma a can ba kai ba, hababanka ya masa fintinkau. Sura Isra'i, an gwama abu uku da abu uku, ba a karɓar ɗaya sai da ɗaya, ba a karɓar sallah ƴan uwa sai da zakka. Shi yasa alqur'ani sau nawa kaga wa aqimus salata wa atuz zakka, jama'a a tsayi da sallah a bada zakka. Mutum nawa ne kuna sallah da su ba sa zakka? Wallahi inda ana zakka da yanzu an gama murna taron kora da fatattakar talauci a duk ƙasar da musulmai suke, balle irin Najeriya mai yawan musulmai, mai yawan arzikin musulmai. Ku duba fa, idan kuna jin labarin kuɗi yanzu ko a funtuwan nan kuna ganin mutum nawa ke da, mutum nawa suke mallakar naira miliyan 200 kacal, ba za su kai 30 ba? Aƙalla ni a gani na za su kai 30.